To ga wata mai suna Rabi'a Abdu ta ce malam ina tambaya wai akwai goro a gidan aljanna? To malama Rabi'a amsar ki ita ce akwai goro a gidan aljanna. Domin Ibn Abbas yana cewa ma fi duniya shajara hilwa wala marra illa wahiya fil janna. Kuma abubuwan da aka ambata a cikin alkur'ani kamar na fawakih guda 6 ne kawai. Misali akwai tin, akwai rumman, akwai inab, akwai talah, akwai sidir, akwai nakhal. Wato a cikin surati tin Allah yana cewa wa tin wa zaitun aya ta farko kenan. Rumman an ambace shi a cikin suratul an'am aya ta 99, wato huwa allazi anzala minas sama'i. Sai inab shi ma an ambace shi a cikin suratul ra'ad aya ta 4 wa fil ardi qita'un mutajawratun. Sai kuma sidir wato fi sidirin mahbud. Sai kuma shi wa talhin manbud, kaga kenan da aya ta 28 da ta 29 a cikin suratul waqi'a. Yawwa sai kuma shi wato nakhal shi ma a cikin suratul an'am aya ta 141 wa huwa allazi ansha'a jannatun. To in kika tattara waɗannan kin ga su ne guda 6 waɗanda aka ambata. Sai kuma cewa goro kin ga kenan duk akwai sauran abubuwa na fawakih wanda ba ambace su ba, amma fa sai dai Allah ya ce wa fakihatin mimma yatakhayyarun. Akwai fawakih kuma kai zaka zaba, yawa ka zaba ka darje, domin me ba ɗaya bane. A can gaba cikin suratul waqi'a Allah ke cewa wa fakihatin kasira, akwai ƴaƴan itatuwa dewa, kaga kenan bamu san ba ma waɗansu. Dan haka akwai gora a ciki da fari da ja, domin fihi ma min kulli fakihatin zawjan, inji Allah. Kowanne in kana son ja akwai, in kana son baki ma akwai, in kana son fari ma akwai. Aljanna kenan. Dan haka akwai goro zaki zaba ki darje. Kuma kayan kadar na can aljanna ba irin na nan duniya bane, ba sa yankiya. Duk lokacin da ka shirya kawai sai ka zaba ka darje. La maqtu'atin, ba sa yankiya, wala mamnu'a, kuma babu mai hana ka. Duk lokacin da ka shirya, ko da kuɗi ko ba kuɗi, ko da rani ko da damana, gora ana cewa cin mai ƙoshi ko to a can ko da safe ma kai karin kumullo da shi, ko ka ci shi a ƙada da rana, ko ka ci shi da asha da daddare, yadda kake so zaka sa. In ma shi kake so ya zubo ma gora ka cika ƙoshi. Ba irin goron duniya bane, dan komai na can daban ne. Dan haka shine amsarki, Allah sa mu dace. To malama Rabi'a sai ki dage da aikin aljanna, domin wuta sai kai aikin wuta kake shiga, aljanna ma sai kai aikin ta kake shiga. Yawwa waɗansu suna cewa wai ai rabo ce kana zaune, akwai wuta ma in ka shiga sai kai aiki, aljanna ma in ka shiga sai kai aiki. Allah na cewa jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da kuka aikata. Dan haka ga aljanna nan. Yawwa Allah sa mu dace. Malama Rabi'a sai a dage ko a ci goran can.